ba kuma ba naki ba amma kina ba kada ka sake ka ci wani abu akan babana na gaskiya. Baba, anda? Ina so! Ni ban damu da dukkan abin da kuke faɗa ba. Bai sani ba? Baba! Domin ni wannan kwata-kwata ba damuwa ta bace. Kai, na manta wani abu. Mai? Ai yana da wani ciwo da yake tashi da daddare. Za ka ga yana ta wani abubuwa gaba ɗaya ba a gane masa. Kwata-kwata ba a ganewa, ba a fahimta. Gabarsin! Yaya za ka yi ɗauka na a babanka? Yayi, ɗauka. Kada ka faɗi ƙarya domin zan ƙara dawowa. Kowane lokaci muna tsira, wani ɗa kuma? Ina ce maka koyaushe muna tsira kuma kana tambaya ta wani ɗa? Sai da safe.